Hausa? Kai Hausa? ina sai Ulu yana so. Allah ka bar mu. Ai wannan Bahaushe ne kallon ta kai tafi Allah. ba ki gane mana kallon soyayya kallon kona Allah ai Allah ka Assalamu alaikum. Sani wannan ya muri wannan an ba duri mai gafara Allah wannan. mu ne wanda kina so Sani mata nayi ko? Nayi. mu ne wanda kina so Dan Allah ina so ne za a dauka mun kaya akan ni. Amma ba zai dauka miki kai almajiri. wanda kina ganin su wanda ko ne ba a gaya wa ɗan